gaya so kuma rami na ku kun gaya min daidai kamar ku ban kalla ba ni dai hawa ku gara haɗin kai irin Muhammad din dai kauna ce a tsakanin ku hawa Muhammad masha Allah ribar soyayya aure na gane na gaya so kuma rami na ku soyayya akwai daɗi inda ka dace masoyi Hauwa da Muhammad ni dai akan ku ba na shayi ku zaman ku a tare a yanayin zafi da na sanyi ko soyayya zane ku sai zan yi koyi Allah ribar soyayya aure na gane na gaya so kuma rami na ku kun zamnan ba da Hauwa kun zamnan ba da Muhammad salisu bi khaleel ne ka tabi na dako ranar auren ku da dole zan tako dan zo ne da baitin ku Hauwa Muhammad insha Allah ribar soyayya aure na gane na gaya so kuma rami na ku yana son ki dan Allah Hauwa gidan jamana Hauwa